Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gida namu mai albarka mai suna Hausa Smart TV. Idan kana sha'awar samun labaran abin al'ajabi da na tarihi da suka faru a duniya, ka yi subscribing wannan tasha tamu, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi comment. Sannan ka danna alamar ƙararrawa ta inda muke sanar da kai da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. Mun gode. Me yake faruwa tsakanin Amurka da Iran? Amurka da Iran sun daɗe suna da cikin siyasa da na soja, wanda ya daɗe yana faruwa. Wannan rikici ba sabon abu ba ne, yana da tushe tun shekaru aru-aru da dama da suka gabata. A yanzu kuma sabbin abubuwa suna faruwa da ka iya tayarwa da duniya hankali. Tun a shekarun baya a 1953 kifar da gwamnatin Iran. Amurka ta taimaka wajen kifar da gwamnatin Firayim Minista na Iran Mohammad Mohiuddin, wanda ya ƙwace kamfanonin man fetur daga hannun Turawa. Wannan ya haifar da tsana matuƙa da Amurka ta yi wa Iran. Sannan a 1979 ne kuma juyin juya halin Musulunci. Jami'ar Iran ta kifar da Sarki Shah, wanda ke goyon bayan Amurka, kuma suka kafa gwamnatin Musulunci ƙarƙashin jagorancin shugabansu Ayatollah Khomeini. Daga nan suka mamaye ofishin jakadanci na Amurka, aka kama mutane Turawa fiye da 50. Wannan abin ya yi matuƙar ɓata wa Amurka rai kuma ya ƙara tsanar Iran a cikin zuciyar shugabanninsu. Sannan a shekarar 1978 ne kuma Amurka ta sanya takunkumi. A cikin shekaru da dama Amurka ta hana Iran cinikayya da wasu ƙasashe saboda zargin Iran na gina makaman nukiliya da kuma goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Sannan kuma kwanan nan kuma muka ji Amurka ta sanya baki a faɗan da Iran take yi da Isra'il, inda har take ƙoƙarin jefa wa Iran makamin nukiliya. Kuma kowa ya san cewa Iran ba ƙasa ba ce ta ragwaye, inda shugaban ƙasar Iran ya fito yake cewa babu gudu ba ja da baya. Hakan ya ƙara tayarwa da duniya hankali, domin ka iya jefa duniya halin ƙaƙani-kayi na man fetur. Domin kuwa Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke ba wa duniya man fetur a duniya. Sojojin Amurka na Iran da Siriya na fuskantar hare-haren drone daga ƙungiyoyin Iran da Marwa, bayan Amurka tana mayar da martani da hare-haren sama. Sannan ƙasar Qasim ma 2020 wannan babban kwamandan Iran sojan Ƙudus ya kashe kanshi domin strike na Amurka.